nabara ke kina yar talaka zaki jara ni waje rero waka makarantar nan ke baki jin kunya kice kina zaki fito na fito da ni ina tabbatar miki zaku ji kunya daga ki har yan kolan naki kuma sannan kashe din mu na karshe dake kin ga wannan ba ajin ki bace ba tsagar ki bace wannan gasar da kike kokarin shiga ki fita daga gasar nan ita ce za ta shiga gasar nan ta ci in ba haka ba wallahi jiki magai babu wanda ya isa ya hana mu zuwa gurin gasar sannan ina son ka sani namiji sai ya cika namiji yake shiga gasa ya ci ko ya fadi sannan ka sani rashin jini rashin tsaga wallahi kai ina mun waya ko na ga ta da Allah baka isa kai haka za ku je ku yi mana wajen